Barka da zuwa Muradinmu TV. Jaruma Momi Gombe ta shiga zuciyar al'umma sakamakon wani bidiyonta da ta ɗora a shafin nata na Instagram. Maimuna Abubakar, wacce aka fi sani da Momi Gombe, ta yi rawa ne a shafin nata na TikTok, sannan ta ɗauko bidiyon nata ta ɗora shi a shafinta na Instagram, wanda a cikin bidiyon da ta yi rawan ta yi ne da wani matsatsin wanduna wanda yake nuna matuƙar surar jikinta. Hakan ya sa masoyan nata ba su ji daɗin wannan bidiyo ba, sakamakon yadda suka ɗauke ta mace mai nutsuwa, amma sai gashi ta fitar da bidiyo da yake nuna surar jikinta. Ba da ɓata lokaci ba, jarumar ta yi bidiyo take ba da haƙuri akan wannan al'amari, sannan kuma da ikirarin cewa ba za ta ƙara ba. Haƙurin da ta bayar ga masoyanta, kai har ma da hukumar tace fina-finai na Kannywood ɗin, ya sa ta shiga zuciyar al'umma sakamakon yadda ta fito da wuri ta ba da haƙuri, sannan kuma ta tabbatarwa da masoya cewa ba za ta ƙara irin wannan bidiyo da yake nuna surar jikinta ba. Ga dai wannan bidiyo da take ba da haƙuri da kuma neman afuwar al'umma da masoya gabaki ɗaya. Assalamu alaikum, sunana Maimuna Abubakar, wacce kuka fi sani da Momi Gombe. Ina son yi amfani da wannan daman don ba wa masoya na haƙuri da hukumar tace fina-finan Hausa akan waƙoƙin da na dinga saki da wanduna. Na ga comment ɗinku gabaki ɗaya sosai akan gaskiya masoya na ba ku ji daɗin wannan ba, to ku yi haƙuri, insha Allah ku ba zan sake ba in Allah ya yarda. Wannan shi ne na farko, shi ne na ƙarshe, ba zan sake ba. Ina mai ba ku haƙuri, ni ce ta ku har kullum dai Momi Gombe. To ba iya ba da haƙurin da jarumar ta yi shi yasa ta shiga zuciyar al'umma ba, illa ana ganin cewa hakan ya faru da wata jarumar a baya, wato Rahma Sadau, inda ta fitar da surar jikinta fiye da na jaruma Momi Gombe. Kuma duniya ta yi ca a kanta fiye da na jaruma Momi Gombe, amma ta yi mursinsin ta ƙi cire wannan hoto da ta ɗora. Hakan ya sa wasu har suka samu damar ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka jarumar bata samu ta cire a kan lokaci ba, sai daga baya ta cire har ma take ba da haƙuri. Sai dai ga jaruma Momi Gombe ba a kai ga haka ba, domin kwa tana ganin cewa masoyinta ba su ji daɗin abin ba, ta fito ta ba da haƙuri. Tuni masoyan Momi Gomben suka fara tofa albarkacin bakinsu, inda suke shi mata albarka, suke ganin cewa dama haka ya kamata, idan mutum ya yi ba daidai ba sai ya gane cewa ya yi ba daidai ba har ma ya nemi afuwa. To Ubangiji Allah ya shirye mu baki ɗaya. Muna addu'a Ubangiji Allah ya kare afkuwar irin hakan a nan gaba. Muradinmu TV, ku ci gaba da kasancewa da Muradinmu TV. Ga waɗanda wannan ne zuwansa na farko, sai ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora shirinmu na gaba. Mun gode. Muradinmu TV, tashar